mu kenan na aikin soja. To alhamdulillah gaskiya wannan tambaya na ji daɗin ta, duk da ma ban taɓa cika bada ta ba sosai irin haka, amma yau na ji daɗin ta da kai wangaɗin ta kuma zan yi bayanin ta saboda ina so ta yi nesa. Shiri ne na TV channel mai albarka, nishadi da darasi a cikin sa ku kalla. Assalamu alaikum jama'a, da farko suna na Abdulaziz mai gabatar da shirin darasin rayuwa. Shirin darasin rayuwa shiri ne wanda ke bamu dama mu gayyato manyan jarumai, yan filim da mawaka da malamai da sauransu, duk wanda ya kamata muna gayyato shi. Yau dai kun ga mai damara shi ne muka gayyato, kenan ni dai ba zan yi magana ba, shi ne zai gabatar da kanshi a gurin ku. Assalamu alaikum Rabi. Aminu wa alaikum salam. Barka da sabuwar Rabi. Barka da yi. Muna godiya da ka karɓa katin gayyatar mu. Ni ma ina godiya da gayyata ma da kai ta musamman. To muna godiya Rabi. Insha Allah. Ka gabatar ma da masu kallo sunanka. To assalamu alaikum ma al'umma musulmi masoya na duniya gabaki daya. A yau kuna tare da artista Herbe Municipal kenan garin Zandar a ɗakin tattaunawa na darasin rayuwa, wato wanda abokinmu Abdul Aziz ke gabatarwa da shi a nan cikin birnin Zandar. Na gode sosai. To Herbe, a matsayinka na mawaki, Na'am, lokacin da ka so shiga harkar waka kuma a matsayinka na police, na gane. ya kaji daga gurin manyan ku? Ma'ana shugabanninmu kenan na aikin soja. To alhamdulillah gaskiya wannan tambaya na ji daɗin ta, duk da ma ban taɓa cika bada ta ba sosai irin haka, amma yau na ji daɗin ta da kai wangaɗin ta kuma zan yi bayanin ta saboda ina so ta yi nesa. Tabbas na sha wahala lokacin da na fara, kafin a fahimci me nake yi me nake son yi. Kisan kuma kai ba. Daga ma'aikatata na samu kalubale inda na sha wahala, inda mu da su muka rika ɗaukan ruwa muna kai rana, yanda na yi Su sun hango wani abu. dole na daina, ni ina dole sai na yi, su suna dole na daina, ni ina dole sai na yi. To gaskiya wannan an sai daga baya dai tukwanin aka hana ni, ba zan hudda waka ba ko na kai ta gidan radio ko kuma na dora ta sama internet. A dole ne har na rika kirkira nake yi har sai da na haƙura na kai matakin da na fara buga waƙoƙi masu sunan waka, tukwanin na kawo ma service ɗina na zo na ce wannan waka ta ce, wanda ba sa hannun kowa ba sa hannun wasu. Basira ta ce, tunani na kawo musu ne, tukwan na kawo, sai suka ce yanzu kai wannan waka, na ce wallahi ne wannan waka. suka gamsu da cewa Sai suka ce to sakoman sa avenir, in ka ji an ce sakoman sa avenir a gidan soja, to alamu ne na samun nasara amma da saura. kenan ka dauko hanya ne. Na ɗauko hanya gaskiya sosai, wakahin na samu dama, a bani dama, gaskiya na sha wahala a cikin wannan wangare. Ka ji karamin takaitacce kamar yadda muka sha da ka sha tare da da naku ba. tawara. To kuma ya bangaren gida wajen uwaye da sauran yan uwa, na san kuma kayan ka fara waka, Nan ma ko? baka da mata ko? To gaskiya ina da mata na fara waka. Asali ma da na ya fara. bangaren ta yake. Ka dauko mana labarin daga gida zuwa kanta zuwa abokanai duka ya ku karashe da su. To na farko in ka ɗauka, kafin matata ta fara sani ina waka, dole uwayena su za su san ina waka. Domin dole su ne wanda zan fara kai ma labarin na fara waka. Tun ina babboyewa sai na tafi nake ga musu na fara waka, kan ku je kan ku gani a radio ko a talabijin wata rana a ce muku ni ne, sai abin ya ba ku mamaki. Ni ne ta kaina. Ga waƙoƙi da ne guda 3 yanzu. Sai suka ce mini to ai a gidan nan dan kai waka, Ba laifi ba. ba wai wani zai hana ka ba, kuma babu wanda zai iya hana ka daga nan gurin. Tun daga uwa uba, saboda Gado kai. yi mana. Gado kai. Kakata mawaƙiya ce kuma zafiya a mamtan irin wannan haka, masu san kira haka, tunda ina ji generation in mu gaskiya kai baka santa ba, saboda manya wanda suke da shekara zuwa 40 haka suna sanata. Saboda sauran duk ana yara ne a lokacin nan, ana ce mata inna albaushi, wata kwarar buzuwa haka da ta yi zamani a nan Zandar. Saboda yi wa ƴarbe shi wa waka ba ɗaukan ta bane ba titi ba. Ba gani dai wani abu kishi na yi. Yawwa. Ne sai ya ce a gaskiya ba sun ta na yi ba gaskiya, ba kuma gani ne wani na yi ba gaskiya, na tashi ne san abu. Ku dinga bibiyar shi. Yawwa. Dare da rana zai dinga nishaɗantar da ku da kowane ɓangare insha Allah ba. Masha Allah, ba idin wannan sannan akwai kanwa ubana wadda daga ita sai auta. Ita ma zabiya ce cikin irin wannan masu irin waƙoƙi da suka yi ɗan bagazan wannan jirgin ɗan bagazan wanda aka ma waƙa wannan irin wannan haka. To ita nan yankin Tanut nan su ne mawaƙa na farko na irin matasa 'yan mata da ake wanda yawwara. Sannan ba idin wannan kuma in ka ɗauka, gaskiya a gidanmu dai babu mawaƙa na zamani, amma dai akwai makaɗa da kuma mawaƙa. In ka ɗauka daga masu waƙa da gurmi irin haka, saboda Tanut kowa san ta karkara ce, wadda karkara ce irin ta
mai kewaye da ƙauyuka. Dole ne al'adunsu ba zai zama ɗaya da na ba banda zama alhamdulillah yanzu babu irin mawaƙan da babu a talent alhamdulillah. To kaji sannan sai mai ɗaki na kuma na sanar da ita cewa to na fara waƙa. Ta ce sai ta ce waƙa wa, na ce mata waƙa. Sai take tambaya ina waƙan, sai ce mata ga waƙan da na yi wanda waƙoƙi na ne guda 3 dukansu. Sai take cewa kai wallahi ba kai ba wannan waƙa. Sai ta ce me wata abin ya fata sai ta ce dama kana waƙa ne ko ka iya waƙa ne. Sai ce mata ai da jirgin sama ma da kwatamci ya tashi. Kuma haka da wani da gado ne cikin masana'antar. Ya kuma gani dai abin ya mata mamaki. Sai ta yanci ga waƙa. Sannan kuma sai abokai na unguwa irin haka da na zo na sa musu, wasu ran ya ji daɗi, wasu kuma dole ne sai ka gani kamar ne. Tunda ita yau rayuwa duk wanda ka gani kuna tare da shi sai ka ga yayi wani abu wanda ya zama to duniya tana alfahari da wani abun, to ba lalle bane ba ka ce zai samu karɓuwa a idan abokanka makusantanka. Haka dole wasu za su so, kuma wasu za su gani kawai ransu yayi baki saboda ne abu ne wanda kai ba a tunanin ka daga cikin wanda ake sare ma baka daga ciki, sai a ga kawai da wannan nasarar wannan. To dole zaka ga daga cikin masoyinka wasu sun ji daɗin wannan abu, sun jina maka su yi addu'a, saura kuma za gani shiru, ko da ba za su ce kun ba za su ƙara gaba, sai ga nasu ya ɓaci. Irin haka mun sha haka nan ce ku yi haƙuri, kadara ce. To ku abokai namu na kullum har yau da gobe dai, da duk wanda ma zai ga abu in mutum ya dauko hanyar ci gaba ba kushe mushi. Tabbas in baka da kai shiru, in kuma ka da ko ma a ranka akwai hasada ma haka wani bayyana mishi. Yawwa shi zai kwace kuma abura bai mantawa da kai. Sai ma mutum ko Allah ba da sa. Ni abin da suke so ma in sanar da mutane wani abu guda ɗaya. Da wata nasarar da wani zai yi da ka nuna ba ka santa, gara ma ka zo ka kama ma a tabbatar da kai aka yi nasara, saboda wai dan ka ki san nasarar wannan ko dan ka saka hasada bai hana wannan cigaban ya ci gaba, wanda sai an yi shi ma da to kenan shine abin da zan so kakka nuna wa mutum hasada. In mutum ya nemi taimakon ka ko makiyinka ne ya ce da Allah wane yau na kirkira abu kaza ina so ka zo ka kama a yi. Haka ne, ko ka kama ci gaba wannan Allah ya riga ya ci an yi shi, wannan haka ne hakika wannan. Kun gaba ai wannan abin Allah ne da ma bai ruwa da zai ko kuma ne ba ko kuma ba daga cikin kaddaran shine ba haka ne. To Erwe, na'am, wasu nasarori ka samu akan waka? Na san kai ta da yawa, ka zagaya Nijar duk gurare da region da department duk ka shiga. Gaskiya ne, ka zagaya gurare da yawa an san ka. In dai duk jihar da ke cikin Nijar babu inda ban je ba a wannan gari guda 8. Sannan ko ina ka kewaye dai. Ko ina na je na ga masoya sosai, dan ina da yaƙini duk gubernura da ka tayi, in dai gubernura ka tayi ta cikin garin da ka tayi region ba department ba, region ba, in ka tayi kace tare kake da ni ba wanda zai ce ba bisan da ba, domin mun haɗa hannu haka da kowane gwamna na Niger. An gane wannan a wannan transition da wannan masara ce. To akwai wanda wannan ya zo ta kasa da gona ba. Tabbacin nasara kenan, kuma in kace zaka wuce daga ita to gaskiya sai dai in ce maka akwai nasarori da nake so yanzu a gaba na samu, kuma shi kuma nan sai a Bekleta in Allah yayi wata rana ina so na huta wasu kasashe ba na cikin Niger in dai na Niger ne gaskiya alhamdulillah gaskiya an dan taba gaskiya yanzu kamar irin su Benin, Cote d'Ivoire, Libya, Alger ina wata ko da ma France ko wanga haka wannan sune rap ina ba wai na su tashi ba a lokaci insha Allah in Allah ya wannan lokaci ne sai ubangiji yana diban mai niyya insha Allah wanda yake niyya ubangiji ya kama mishi tabbas ba wai mutane ku dinga dibin ko kwanan wace ko wani abu ko kuɗi ne ba, irin ubangiji ne haka ne. Diyar da ubangiji yake son ka zai maka abin da kake abin da baka tsammani shi kashi bai tsammani zai fara shiga harkar waka ba gaskiya ko tsama kawai ga ubangiji ya jiye shi da abin wannan kuma gashi ya shiga cikin dan lokacin da na fara waka ma ban taba tunanin ba ma akwai wakar da zan iya bugawa wani ya ce aika min in dinga saurara. To ka gani bayan yanzu ya kana aika wani ma sai dai mutum ya da koda yanzu sai gashi ya kasance cewa ba ma zo aika mana ba zo muna da taro guri kasa muna buƙatar ka zo ka kasance a gurin kuma a zo a kasance kuma alhamdulillah kuma mu hudda kanmu kuma mu hudda waɗanda suka kira mu kuma mu hudda taro su da ikon Allah, saboda me ya kawo haka nan jajircewa da tsayawa bisa kan ba abin gaskiya abin da ka ba gaskiya ba sai ya kasance saboda a cikin horo wanda na horar da kaina ba zan ce ba lalle babu wanda ya taimaka mana a bangaren gyara babu waƙin da zai ce shi yawa kashi wannan abubuwan har ya kawo, amma idan na ce maka in na ce maka wannan abin na same shi ne 'yan fursan
daga kaso 100 cikin kaso 100 Ka huda bai huce na samu ɗaya ba wanda Aka suka samu. taimaka min daga cikin sun taimaka mini gyara nan gaskiya ban samu ni dai ban samu goyon baya ba daga manyan mawaka wanda na yi nasara daga gare su su taimaka mini amma da na jure na sa kai sai da ta kai matakin da na fara gane shiga da wuta to alhamdulillah kuma yau gashi kuma komi ya huce yau har ta kai yau wasu ne ke ce mana mun tsara za mu kawo adiba mana kuma mu ce a kawo sana ta ubangiji fa wannan haka je mu dawo mu dora tare da RB municipal insha Allah Insha Allah. tare da RB Zandar RB municipal masoya ku tsaya ku dan dakata kaɗan za mu je mu dawo insha Allah Darasin rayuwa shiri ne na TV channel mai albarka nishadi da darasi a cikin sa ku kalla ku jama'a to barkamu da dawowa mun dawo daga hutun shan ruwa hutun takaitaccen lokaci tare da RB municipal RB Zandar RB mawaki Shata number 1 RB na'am barka da dawowa barka da isawa to mu dora daga inda muka tsaya muna magana ne akan waka da nishadantar da mutane da kuma kace yanzu ana kawo maka waka ka diba amma da a baya ana da maka dan gyara wanda bai da yawa yanzu kuma kace har ana kawo maka kai ma yawwa diba ka ce ma mutum yayi inda gyara ba ma aka gyara ba za mu ma rubuta mu bada ma wannan ai gyara kaman wani ya zo da wanda ya da nashi ne ba zan yanzu mu rubuta ma ba ma mu bashi wannan zai ba mana duka wannan sirri ne tsakanin mu da shi babu zancen wanda muka ba ko mu zo mu ce mu muka mushi irin wannan na abin da mutunci yake ta ko kuma wanga da mana kawai duk wanda muka ba kawai ya mu a gare mu ma dan ya isa muka bashi kuma shi da yazo ce mu bashi kuma yayi tunani dan mun isa ne muka bashi mu zo mu ce ya bayan mu bashi za mu duka kuma za mu bashi ba wani abu bane fa wannan ko wani shawara zaka ba masu shiga harkar waka ba tare da sana'a ba to na farko abinda nake so in sanar ga mawaka gabaki ɗaya ba wai da wanda za su shigo ba da wanda suke cikin ma wannan shawara ce guda ɗaya in kun kita kuma in an kita to gaskiya matsala za a yi ta ganuwa da saboda ba za a ga gyara ba sai dai a yi ta gan kuskure daga ciki na farko sana'a da kuka ga waka sana'a ce babba wadda dole sai da jari shiga cikin lamarin ba na farko ya kasance cewa kana da jari wanda zaka iya ɗaukan yaunin waka guda ɗaya wallahi waka ɗaya inda za a zo a yi mata TV a huduma mai kallo kuɗinta abinda ta kashe tun daga recording a yi mata kiɗa ka zo ka hauda a yi filtiri a zo a hudda sannan ka zo ka ce za ka ƙirƙiri ɗauko yan background su maka rawa sannan a ɗauko masu costume da wani wane ne ni suna yan video clip normal ça coûte très cher yanzu kamar ana kuma bidiyo na ko sirri ne a kaɗan to daga sirri ne amma bari in sanar da wanda bai fara bidiyo ba da wanda yake so kai gani yau wata kai gani ana yi a kaɗan shi ma yi zai ba a kaɗan za ka iya kashe jikka 100 kan waka guda ɗaya kar ka je ka gani ka ba da jikka 10 an buga maka son in dai kana so ka same ta yadda kake so ne jikka 200 tana cinyewa to kuna ji ma wai a nan Niger nake magana kenan in kana so daga nan in ka Allah ka sai daga Etaranje ka gani 1 miliyon za a tambaye ka za a caje ka 1 miliyon za a caje ka na rantse da kalmar la ilaha illallah a wannan wuce haka akwai amma a nan duk yanda ka bada aka maka bidiyo an maka ne wuce haka ne ma me yasa zaka gani bidiyo guda daya in aka yi ta za gani saboda kala ta ma kana tsayawa ka kalla ba dan waka ta yi ba zai dan nace zan yi maka bidiyo guda zaka yi ran ba ake kawai ne ba ina maka bidiyo guda zaka yi mamaki yo ne yarda da wasu barantana kai amma mawakan mu muna mana kan waka ko mawakan mai da su yi waka in za su ɗauki sabon model da waka bisa sake ɗaukar sabon model hannu kullum irin na da suke ɗauka dai to wannan su yi bidiyo ba sai yanzu misali za su biya kefin su in ka tsaya zan baka wani misali tsakanin mawakan Nijar da kuma mawakan Najeriya mawakan Nijar kullum kukansu in ƴan Nijar in suka tsara ƴan Nijar ba sa zawa amma da an ɗauko ƴan Najeriya zawa suke gaskiya wannan ma ka san me matsalar ya kawo matsala ka san me matsalar kai yake da na gida mana ba wannan muke magana ba ba za a taɓa yin aiki da mu ba yanda ya kamata na farko kowane mawaƙi in ya tashi tsaya ka shi kowane mawaƙi a Nijar in ya tashi kawai studio ki taya da ya rubuta da bai rubuta ba ta aiki
kenan duk aikin da ba tsara shi ba za a same shi ba za a samu kanshi yadda ake so ba. Gaskiya da ko wannan ba. Sannan na biyu, masu studiyon mu suna da matsaltsalin kayayyakin aiki, ma'ana irin na gyaran murya. Mutum da yanzu mawaka suna yawa da magana. Ana yawa. A Nijar ina gani da magana in ba ta bi ba. Kuma in mu fara mu kaso 80 kai kaso 90 kenan daga cikin 100 na mawaƙan Nijar, kowa mawaƙin data ne, da wuya ka samu kaso 10 mai zuwa ya ce a buga mashi da studio. Ni ina ɗaya daga cikin mawaƙin data. To me saka haka? Ya? Me saka haka? Saboda kiɗa ba lalle bane a maka shi yanda ya kamata, irin yadda zaka same shi kamar datan ba. Gaskiya ka hanyar da ya bata ka hanyar ko dai samu kiɗan kwa. Saboda yanzu zan baka akwai tambayar da baka ba, barin sako maka ita daga ciki. Daga 2020 daidai zauwa yanzu shekara nawa? Da mai kenan ko? Da shekara 6 ana cikin ta 7. Cikin shekara 6 mun shigo ciki da iko Allah za mu shiga ta 7. Muna shiga ta 7 ba. To kuma yanzu a zancen waka ka ce mani wasu hanyoyi aka bi? Misali. Yanzu a matsayinka na mawaki. Idan kana so a maka kiɗa irin naka wanda kake so, ka rage tunanin ba ka samu irin shi ba. Hali in kana so ka zama mawaki na gari, da farko ka ware aiki da kiɗa. To me zai hana an samu wannan, me zai hana ka bar naka ka tawo guri a maka, tunda naka musamman kan so. Yanzu misali in ka ɗauka, ai wannan kayan nan na sana'a ne na gwamnati. Kayan gwamnati ne ma'ana kenan. Kenan ba lalle ba ne ni na samu isasshen lokacin da zai bani dama har na iya tsallaka wata ƙasa na je na ce zan ƙirƙiri aiki a can. A baya na kwatanta na yi, sai nake ganin kamar cewa ina taya babu authorization, babu sanin hukuma ta. Dole ne ba zan sami lokaci isasshe ba yanda zai bani dama na sakata na wala ta aiki mai kyau in ga ingantaccen aiki. Amma kuma ai wasu suna shiga waka don sana'a ce. Wasu suna shiga waka don ra'ayi. Kai naka wani bangaren ce? Ni da farko gaskiya don ra'ayi. Ka shige ta. Na shige ta. Kuma daga baya ta kuma sana'a. Daga baya da ta samu karɓuwa a idan mutane sai ta koma kuma sana'a. To yanzu abu daya. Ka kuka da kuka ka sana'a. Ko? Yanzu shi duk inda ake waka ana waka da a samu kuɗi ne. Na'am. Shi kuma platform yana aiki ne da kiɗanka. In ga kiɗin da ba naka ba biyan ka. Duk kiɗan da ka ɗauko ka haushi kai ka saka shi. Ko da za a biya ka wannan biyan ba naka bane ba. Asalin wanda ya ɗora kiɗan a internet shi za ba kuɗin wannan. Amma inda naka ne. Kaso ne ake bashi ba duka bane ba. To aiki ban baka ba dai. Ba komai a ciki. Inda kai ba naka bane ta shi dama ba. Amma ina kai. Kamar in kana so dai ka samu dai ka kirkiri naka. Naka yayi so samu ko? Yawwara. To amma mawaƙa mu da yawa suna amfani da kiɗan da ba nasu ba. Sai su dinga cewa ba a biyan su ba a biyan su. To ka gani wannan ma wani problem ne. Amma so samu ne mutum ya yi kiɗa naki na kanshi. Haka ne. A cikin je kai mawaƙi ka cikin mawaƙi ne mutum ya je amfani da kiɗan shi. In a baya baka da dama, in ubangiji baka dama, kenan kai amfani da damar da ba. Tabbas wannan haka ne. In da ta wuce ka ba ta da maka ba. Wannan haka ne. Saboda shi kiɗa shine waƙa. Ba wai waka ba ce baitin kamar da kai saboda da kai maganar nan ni da kankaina ne da tabbatar da cewa maganar da kai gaskiya tana ɗaya daga saman gaskiya haka ne. Mana shi aiki da lokaci kan da lokaci. In lokacin da ya riga da wuce ba zai dawo ba. Jija ibn gidi dama shi amfani da in baka yi wani ba za ne wani a bashi. Haka ne. Amma in so samu ne mu duk mawaƙan da su waka ni yanzu kwanakin baya na rubuta waka ta kai 100 da wani abu. Amma ban samu damar yin ta ba. Wani kawai kuma waka ba mata ra'ayina. Amma lokacin na so da in samu yara ni in fura su. To sai naga cewar ka yi dauki ma yara a gidansa dinga ganin ana ga dama waka ana ganin ta kamar ba tarbiya ne ko wani abu ne sai na shanye wannan sai na bar batun waka sai na da bangaren film. Haka ne. Film ma da ba abun ba na gaba a dama garin da dai ba shi kari ba sai na kuma ban ce to bari ma in kuma interview. Na gane. Yanzu mawaƙan mu idan za su yi clip bisu ɗaukan sabon model na clip. Model da suke ɗauka irin wanda suke amfani da shi suke sake da su sake da shi. To amma da nake so kamar in sanar da kai wani abu guda daya kana ji ko ya des différentes sortes d'état. Il y a l'ancien temps et les nouvel temps. To in ka ɗauka tun daga 'yan orchestra ɗin mu kama 'yan dandalin mu zuwa 'yan gargajiya in ka ɗauka mu duka hali yanzu a cikin ancien temps ne muke yin waka. Ma'ana concept irin tsohon na da wanda aka huce shi da shekaru mu shi ne muke aiki a saman shi yanzu. A wai ba wai sanar waka ba. Kamar misali duka ma gaba daya model video da ina zuwa daga nan ne zan kai maka hatan din.
kana ji ko sannan in ka komo kuma kan bidiyon da aka tsallake da shekara 10 to mu yanzu ne muke tunanin mu fara irin ta dawo da gargajiya kenan ma'ana kenan kowa baya sibir in aikin manyan mawaka kawai ya tsaya a iya nashi kowa baya aiki da tunanin manyan mawaka ya tsaya ne a iya nashi tunani sannan kuma ba ma shiga muna yin ma'amala tare da wasu mawaka na wasu gariruwa ba wai na wasu ƙasa ba kamar misali ni da nake Zandar ya kasance ina da alaka da na Agadas na je na ga yadda suke aiki su zo in sun zo su ma su kawo a kullun ta Allah mu kullun a gida muka fara a gida aka san mu kuma a gida muke so mu yi suna duniya ta samu wannan kokari ne bai ba mu kokarin mu tayi mu nema dan mu sani dan mu gyara gobe mu iya wannan magana da kai cewar ku idan kasau wannan magana ce kai wanda ya kamata mawaka suna barin kasashen su suna waƙoƙi a wata kasashe wanda dama kasashen dama su sun yi suna akan harkar amma mu kuma da a dawo gida a tsara gida sai aka yi shiru kuma can wani gudu da ba a ci wani abu to ni tsaya a gida a daure ni yanzu ba na ga laifin mawaƙin da ya bar Niger ya ce wata ƙasa yake harkokin waƙoƙin shi wasan saboda a Niger aka ce ido wa karena ya ce wanda nace gani kullum da wannan goma in dai kai matsayin ka dan Niger ne na rantsi da Allah babu wani tasiri daga ka ga ni nan gurin a da raina a gaban ka nake wannan hira a kan idan duniya akwai wannan in na tashi na tayi Kano na tashi na tayi Nigeria na rantsi da Allah duk garin da naje da zan je in girka wasa guda a cikin jihar Kano ko Katsina nan Daura na rantsi da Allah zan kawo makin da nan ba zan taba kawo shi ba ka san da wannan maganar da kai cewar ba abu muhimmanci ko kan film ma mu muna baya akwai lokacin da na je Ambuwa wani studio in za mu gyara sai aka ce wannan kana film aka ce film ta Niger in za mu gyara huda bai in za mu gyara sannan ga matsala guda ɗaya wadda ba za ta sa artist ya ci gaba ba kuma artist in mu na Niger ba za su taɓa ci gaba na farko mawaƙan daga ciki akwai mawaƙa irin na salon 'yan siyasa wanda misali ina ɗaya daga cikin mawaƙi mai irin salon 'yan siyasa amma ni bana waka siyasa salon ne nake aiki da shi na siyasa kuma yau in ka ce wani imin waka zan maka waka tamkar salon ɗan siyasa da zan gabatar da aiki na a gabanka sai mutum ya ce wani da Allah ibi waka yaushe zaka mun waka ko kuma zan zo in kira ko kuma ya kira ne ya zo ce waka yake so in yi yau na ta studio na je na bada jikka 10 ko abin da yake haka an buga mini kiɗa na zo na ɓata lokaci tsawon kwana 3 ko 4 ko 5 ko wata ina tsara maka waka me na zo na ƙare sai na zo na kai maka waka kai da kanka ka waka ka tabbatar ta yi kuma na ji daɗi da kace mini wani imin waka amma zaka gani mutum ya ɗauko ɗan abin da bai taka kara ya zo ya ce maka amshi ba ba hali ka ɓata lokaci a baya ka taɓa ƙoƙari yanda abin nan nashi zai birge shi da al'umma kuma yau abu na kirki akwai wanda ya taɓa kira na babban mutum ne ne waƙoƙin da ake yawa duniya kuma mu sai mun roƙa sannan amana ya ce ayi ranka ya daɗe a ji hankalin ka zan maka mata an gane magana to yanzu ya ne za a yi waƙan nan in za a yi ta saboda ni ban san baya harkokin da yake nace tsakanin ni da kai ai babu wani abu da yake amma in muka je studio ga abin da muke kashewa kaga na gabatar mai da cewa ga abin da muke kashewa a studio kenan ba wanda kai wani haka da daga farko waka zuwa gashi abin da muke kashewa yanzu sai ya gani kuɗin kamar za su kai kusan jika 30 yanzu sai ta wai dai a waka guda ne ake samu ake kashe jika 30 ni bai ta ban awai ne go sai nake ce mishi yanzu inda za ka yi tunani sai nace mishi inda sai nace mishi inda za ka yi tunani ko da kyauta na je studio aka buga mini waka in kai wani mai son ci gaba na ne za ka iya ɗaukan ba za ka iya ɗaukan ko da ke ka iya saya min ba amma gabanka akwai mawaƙan da suka yi waka an kai su haji sun yi waka an saya musu mota sun yi waka an saya musu gida kai mawaƙa sun yi waka an ba su mata kai da zaka huda jikka 30 wanda a matsayin ka ne wanda ka huce wai yanzu kana ce mun wai a cikin waka guda wanda ha kira ma kai da kanka ka tambaya kace wani waka ka mun ba yanzu dan kake so annabi to ka ga abin ina ne abin za ka yi abin da kai mawaƙin har kai tunanin zai amfane ka to a gyara wa jama'a shi wata waka ba ta wasa bace harka ce ta bude kwalluwa fa sai an bude kwalluwa ne fa
a tsara abu ba wai kawai in buɗe baki bane ba shi yasa nake kira ga babban murya duk wanda ya shigo cikin sana'ar waka wai har yake tunanin ya shigo dan ya arziki ne lalle ban ce ba za ka yi arziki ba ko ba za a yi arziki ba amma a shigo a kwatanta a gani wanda Allah ya matse zai to jama'a kuna shine kawai abin da zan ce wanda Allah ya matse zai gaya muku saboda ɗauki wanga abin shi darasi shine shi za ake cewa darasin rayuwa wanga wani darasi ne da bai ga muku ku masu hannu da shuni da mutane masu kuɗi duk wanda ya kamata harkar waka da harkar film duk abu ne wanda ya kamata a ce ku shigo ni na tabbata mutane suna da manyan shagon da manyan kamfaninnika ku zo ku kama ku sa hannun jari a ciki ku ji gani kasashen duniya ana ta ci gaba yanzu kamfani guda sai dauki nauyin film ko nauyin mawaƙi yanzu ba wani abu ne ba ga wani abu guda daya ci gaban ka ne saurara ka ji ga wani abu guda daya yanzu akwai mutane da yawa da suna ganin kaman suna so a yi musu talla misali ko shago ko kuma wani kamfani haka ko kuma wata masana'anta amma sai ka gani mutum tunanin shi wani in nace zai mana aikin nan ba zai yi ba ɗaya kuma na biyu shine mutane suna da kasuwanci ba su iya kiran artist su ce mashi wani zo ga sana'a ta nan gurin tallata mini ita nawa zan iya baka kai ma a yi da ni ma in yi da kai girma kai sannan duniya ta yi wa gani kaman ba a waye a bisa kan abin bane gaskiya ko wannan kuma akwai manque de civilisation sur le plan publicité gaskiya da ko wannan sur le domaine de la publicité a nan Niger gabaki ɗaya nake ma sai top ne nake ma duka ne a ba dama ba nan kaɗai bane ba dama yawa ma yau kasuwancin ka duk wanda kasuwancin da ka gani ya tafi sai a la communication ya tafi nesa alhamdulillah yanzu ga lokacin TikTok muke nawa ne zaka ɗauka ka ba mawaki ko kuma ka ba mai publicity kaman kai misali yanzu wani zai zo ce kai ina da son kwantaka ɗinka ya za a yi ka zo nan gurin ka mini interview a studio a inda ka sake shi a duniya ta gani a tallata gurin naka ba a tallata maka guri ba za a maka ba wani ka san me yasa ba zai maka ba yana so ka mishi amma dalilin zai baka ka karu ba zai maka ai dibin da yake wuce ka zai shiga wuce ta saboda me kai na gida ne amma inda musu break zai zo zai ɗaukan miliyan kuɗin da suka wuce wannan abin zai zo ce mai a bashi ka gani ni da kai da zaka yi na gida a kyauta ba za a baka ba mu na gida ba saboda kawai ka karu wani kuma abin da yake so da kai ilboce kai ta wahala kan wani haka muka tuna ga mutane yanzu haka akwai wani na gida da Aliyu mai magani a Jos yake wani daga Aliyu akwai shi ma talla da kasawa cikin film na gani sun ga daga Aliyu wanda zai gona shi a zamane da ina gashar da fara ka ruwan toka ana gona shi ma iya sa wuta a cikin buta shi a sahani ya kunna wuta kamar iya da kamar ko aljanne da ko da ya kasance kawai to yanzu zaka iya so zai bayan talla daga can Jos zai turo kuɗi za a yi riguna riga 11 za a ɗauki mawaƙa su yi waka mutum 2 zuwa 3 su yi waka na kamfanin shi kenan harka magani za a ɗauki 'yan rawa kamar mutum 5 za a yi leda kamar wanda ka saka a ciki da lambar wayar shi da logo na shi na dai gane dai kawai yadda ka yi yawa za a yi poster irin shigen wanda ake lika irin na yan film tule material necessaire da abubuwan da ake yi da kamfani za a shiga lungu da sako ja da magana a tallata kamfanin shi za a wuta ƙauyuka a tallata mishi za ka muna kan magana da shi ne in wani harkar ta fada ne za mu yi wannan program da shi ne kuma ya tambaye nawa ake kashewa to haka muke bukata a Zandar Erbe a garin na Zandar ne na ne masu kuɗi daga cikin su na kama su wani projet suka nuna mun kaman harkar kuɗi ce da yawa ai bai yayi ba wane ne to ci gaban ka ne fa kuma na ce musu idan zan mu fita zai kuma wani adadin kaya daga cikin shagon ko kamfanin ku mu sai da mu ko na kuɗin ku ne wani ba nan bane ba in misali kamfanin harkar su gane ko kai harkar wani abu ne kuma adadi daga cikin abubuwan ku na gane tallata mu sai da mu wannan kuɗin ku dama kayan mota sai an lissafa abin nan da kaza ne kuɗin shi kaza ne wanga da kaza kuɗin shi kaza ne in mun je mun dawo kuɗin kaza in muka yi wannan ja da magaram ha duk wata kasuwa take da magana sai mu kiwo ta sannan a fure daga washe gari zan mu wuce departama dinga su mata mai miliya duk inda ya kamata zan mu kiwo mu tallata shi wannan ma wani ci gaban gane ba mu wannan bane ba wanda bai san ka ba zai san ka shi yasa nake so kai abinda nake so na ce maka kana ji ko kayan amale jaki baya ji
ka gane ko shi yasa wallahi yanzu zaka gani mawakan Najeriya na cewa ai Niger alhamdulillah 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 to a kullum ta Allah in ka gane mawakan Najeriya suke amfana da Niger mu kawai muna ciki dai sunan 'yan ƙasan ne kuma sunan mawakan ƙasan dai ga wannan dai ba yanzu fi sabilillah yanzu in ka ɗauka ina da a page ina na TikTok in ka leka ina da mafiya sama da 455 har da 'yan ka in ka ɗauka bisan YouTube ina da mafiya 26,000 har da 'yan ka. To kaga yanzu wannan ni ma tabbata wannan point ɗin guda biyu sun ishi dukkanin 'yan Nijar a bisa kan harkar tallata mana. Wannan ba za a kira ka a ce maka wane ba zo tallata mana abu kaza amma daga ciki akwai wanda shi wallahi yana tunanin yana son kai mishi amma gane yake kamar in yace min in me ba kuma da wannan hallo ba kuma hallo bangaren kudi hallo su kudi yau daga ciki alhamdulillah shi kaga in niyame kaga in niyame maza da matan su akai tsaye ko aure ko suna ko biki na adashe wannan haka billahi da za a ce yarbe lokacin mu a yayi a yanzu haka cikin wannan watan mai kamawa nake maka zance akwai waƙoƙi guda 3 da zan yi na yan yamai ɗayan agadas wani a ci gaba ne haka ake son ayyuwa na yi ba wai yan sandar in suna nan su ba su ganta sun tambaye ka ba su nemi inda kake ba barantana su ce wane ana wani ko ba ta ke ba sun san da kai sai wani su san kana yin su ko da ka ce Christian Spell ne ai an san ina da kake an kare magana yi ba magana neman inda kake ba wai a neme ka kamar a ce wannan wane muna son za mana kaza ka mana ko sun ba sun neme kan bai to kai an neme kan bane bai to alhamdulillah to jama'a duka da nan ne muka kawo karshen hirar tamu tare da RB Municipal RB Zandar RB mawaki jama'a idan kuna buƙatar talla ko RB ko ni amma RB yayi ni mun biya ha in kun neme shi kun neme ne tunda ni mu tare muke kai ma za ka ci gaban mu ne ba wai ko da ba biyan kuma za sai mu so mana in shi aka ce an kira shi an bai shi dole mu in ne dai duk lokacin da ubangiji ya kashe mataki ya mata da mu ba in mu in ne ba dai za mu neme shi in shi in ne ma zai neme mu muna cikin duka tare a ci gaba da bibiyan mu a shafin mu na darasin rayuwa TV a ci gaba da bibiyan RB a TikTok a sa RB Municipal a je YouTube hallo da ta mare a je a yabo ne ma RB Municipal Hakara mun ta Zandar gida sannan ga sunan tashar tamu darasin rayuwa TV wannan shine wanda zaka ɗauka zaka nema a kai tsaye watakila iya da adres ɗin shi ko lamba waya wata ga mai buƙatar kontaktan shi zai iya ɗauka 0D says Abdulaziz ba sai kuma yarbe shi ma ya ga muku na shi to ni ai lamba ce ma wadda in ka leka saman TikTok ina kawai daga kaja video zaka same ta a nan bangaren shafin ga wanda basu iya bane amma akwai zancen ka akwai wanda basu sani basu iya san yadda za su yi haka ne ko kallon nashi za a sa 98 ma'ana 98 kenan 17 96 98 17 96 to kun nemi yarbi a lambobin nashi ma insha Allah to muna godiya masoyan mu kenan duk mai neman ƙarin bayani talla gare ka ko kuma wata waka aure ko suna ko kuma wani abu idan ka kira mu kakka yi tsammani kamar in ka tambaye mu ba za mu yi ba baka tambaya ba ba tana ka sani kuma da abin da shi ɗaukar bidiyo yawara music na clip wannan ko haka suna ko aure ne mai ɗaukar bidiyo ko animation ma duka dai mu dai muna insha Allah ba mun gode muna godiya gida ba channel mai albarka nishadi da darasi a cikin